Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake sabuwa a wannan sabon bidiyo. Da Allah muna roƙonka idan wannan ne zuwanka na farko a wannan YouTube channel namu mai albarka. So muna son ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. So guys, wannan wani sabon platform ne zan muku bayani akan shi. Mai kama da Fire VIP, duk inda ka taɓa yin Fire VIP na san ka san wannan platform. Sannan kuma ka san yadda za ka yi amfani da shi, sannan kuma recharging ne na san ka san yadda za ka yi recharging a wannan platform, tunda na san in dai har ka yi Fire VIP so za ka iya yin wannan platform. Sannan kuma gaskiya wannan platform din yana ba da kuɗi sosai. Sannan kuma duk wanda ya yi Fire VIP ya san dai Fire VIP ya ba da kuɗi kuma ya daɗe. An samu kuɗi da Fire VIP kuma an samu kuɗi da shi kuma ya daɗe ba ƙaramar daɗewa ba. Sannan ya tashi. To wannan platform din guys kada a yi wasa da shi. Mu yi kokari mu yi recharging a wannan platform. In dai muka yi recharging babban recharging to gaskiya za mu samu alkhairi sosai. So da farko yanzu za mu fara bidiyon akan yadda za ka buɗe wannan platform haka kai matakin recharging kamar yadda kuke gani haka. Yawa to kamar yadda kuke gani idan misali turo ma platform din aka kamar haka, wannan alama an turo ma shi. So farko zaka zo zaka ga link kamar haka, wannan shine link, sai ka taba shi kamar haka yadda kuke gani. So yau fa sai an yi hakuri saboda muna da matsalar network yau, MTN network din sai yana da matsala. So da ran zai kawo ka Chrome, sai ka taba Chrome haka ka shiga. Idan ka zo Chrome, misali ka zo Chrome zai nuna ma haka kamar yadda kuke gani. Nan za ka sa phone number, nan za ka sa password, nan ma za ka sa password iri ɗaya kamar yadda ka sa nan haka za ka sa nan. Sannan nan ƙasa sai ka sa captcha, wannan ita ce captcha da za ka sa a gun. So kamar yadda kuke gani yanzu za mu buɗe shi, za mu buɗe damu. Password ɗin da ka sanya a nan guraren shine za ka maimaita a nan guraren kamar yadda kuke gani. Wato a nan guraren shi kuma za ku ga an sa please enter the captcha. Wannan lambobin na nan su ne za ka ɗauko ka sanya nan guraren kamar haka. Su za ku gani sun bani. Idan ka gama cike sai ka zo ka register now. Kamar yadda kuke gani mun riga mun yi register, yayi sassan sifil. So in ka bude za su nuna ma nan wuraren wannan downloading application. Kawai to ni kun ga na riga na yi downloading din application din tun ɗazu saboda ina da ma account din. Wannan shine account din kamar yadda kuke gani. Gashi nan sai ka taɓa confirm. So da ka taɓa confirm za su buɗe ma haka, za su baka free ta naira 900 welcome bonus, ma'ana welcome bonus ga nan na naira 900. Sun ba da welcome bonus na 900 ga ta nan wannan. So amma shawarar da zan bada shine za ka iya ka ƙera recharging, amma in dai kana son ka dinga cire kuɗi sosai ka ci riba sosai to kai ƙoƙari ka yi recharging. So yadda za ku dinga samun wannan kuɗin shine yanzu misali wannan 900 ce. Idan kai recharging na adadin yanzu misali 900 ce nan, to za ka jawo nan wuraren kun ga na 900 nan level 1 sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai nuna ma receiving order. Receiving order ga shi nan wuraren. To za su baka order guda 18 ga ta nan wuraren. To ka yi ta dukanta. Shine za ka ga kuɗin na ƙaruwa. Can dai kun ga 900 ce muke da ita. To za mu dinga taɓa wannan order ɗin kamar haka, sai ka taɓa confirm haka zai yi searching. So guys kun ga yayi searching, za mu ƙara taɓa confirm again. So kun ga yanzu za mu fito
in kun lura za ku ga naira 8 ta ƙari nan wuraren. So idan kai recharging kuɗin da ka saka suna nan again, kuma za ka bar su iya wa'anda ka tara su za ka fidda, in ka ga dama za ka iya fidda hada wa'anda ka saka ɗin ma duka. So amma shawarar da zan bada shine ka yi ƙoƙari ka yi recharging. Sannan again kamar yadda na gaya maku, idan ka yi recharging na naira na iya kuɗinka, misali kun ga level 2 nan wuraren, to level 2 ba zai buɗe ba, ba za ka iya yin abin nan ba. Dole kun gani in special balance please top up. To yanzu idan muna son mu yi recharging a wannan platform, yanzu da farko za ka zo ka taɓa wannan top up ɗin, sai ka shigo haka misali. To zai nuna ma na farko, wannan na farko ɗin ka bashi ya fi sauƙin transfer. Misali idan za mu yi recharging 4,000, za ka zo nan wuraren sai ka sa 4,000 4,000, sai ka taɓa nan top up kamar yadda kuke gani. So yanzu kamar yadda kuke gani sun ba mu account number nan kamar haka. Wannan ce account number da suka ba mu, wannan kuma sunan banki, wannan kuma sunan wanda za a tura ma. To sai ka ɗauke su ka je can mobile app ɗinka ka tura kuɗin. In ka tura kuɗin sai ka dawo nan wuraren sai ka taɓa I have made the payment. Da ka taɓa za su zo su saka ma kuɗinka a nan. Kawai ka samu damuwa in dai ka tura kuɗin ka tabbatar da ka tura, sai ka dawo ka taɓa I have made the payment. To za su saka ma kuɗin. Za ka ga kuɗin wa'anda ka turo sun haɗu da wa'annan 800 ɗin sun taru dukansu, an haɗe su nan. To idan aka haɗe masu, misali idan payment kai na 4,000 level 2 kenan, to za ka zo ka taɓa level 2 nan wuraren. Idan na 4,000 kai, sai ka zo kullum ka dinga taɓa wannan so 18, kullum so 18. So guys, wannan platform yanzu dai iya duka bayanan dai na yi mana shi, na san kuma insha Allah kowa ya fahimta. So kada ku manta ku ci gaba da subscribe namu domin samun sababbin platform da zarar mun ɗora insha Allah. So gaskiya wannan platform ɗin kada mu yi wasa da shi. Insha Allah wannan platform muna da tabbacin zai bada kuɗi sosai. Za a samu kuɗi sosai da shi. Kada mu yi wasa da shi, a yi ƙoƙari a ci gaba da recharging a wannan platform ɗin. Allah ka ba mu sa'a, Allah ka yi mana jagoranci.